Tarihin Afrika. Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi. Duk sojan da ba shi da horo a fagen siyasa da ke matsayin wajibi to zai iya kasancewa babban ɗan ta'adda. Wannan ne ya sa ya dage don horas da kanshi a fagen siyasa. Matashin hafsan sojan da ya nuna jarunta a yakin da aka gwabza tsakanin ƙasar shi da Mali, wanda aka ɗora wa alhakin kafa wata rundunar zaratan soji na musamman. Bai tsaya kawai matsayin soja wanda za a rika baiwa umarni ba, shi ma yana son ci gaba. Da wannan ne kuma za mu ci gaba da kawo maku shirinmu na tarihin Afirka wanda ke yin dubi a game da rayuwar Thomas Sankara. Shekaru 20 kaɗai da haihuwa, an danƙa masa nauyin kafa runduna ta musamman ta ƙwararrun sojoji da ke garin Pau. Bari mu ji ta bakin kwamandan Abdulsalam Kabore, ɗaya daga cikin aminansa. Sankara ne ya kafa tare da jagorantar wannan runduna ta musamman. Wannan ya faru ne bayan rikici mara daɗi a tsakaninmu da ƙasar Mali. Wannan rundunar ce da ya mayar da cibiyarta a garin Pau. A wannan gari na Haute-Volta wato Pau, Sankara ya koma da rundunarsa, kuma al'umma na alfahari da shi. Wani ɗan asalin garin na Pau da ke yi masa tarjama ya bayyana mana haɗuwarsa ta farko da Sankara akan wata rijiya da ke garin. Bakin rijiyar garinmu ne inda aka haife ni. Ana kiran rijiyar da suna rijiyar UNESCO, saboda UNESCO ce ta haƙa wa mutanen unguwarmu wannan rijiya. A lokacin wannan hukumar na ƙoƙarin yaɗa manufofinta ne, sai matan unguwar suka bayyana cewa babban matsalarsu ita ce ruwan sha. Saboda ƙoƙarinsu ne UNESCO ta gina musu wannan rijiya. Lokacin da sojoji suka zo wannan gari, an fuskanci matsala, saboda idan suka zo ɗiban ruwa da motocinsu ƙirar jeep a wannan rijiya, abin na zama tashin hankali. Kowa na jin tsoro saboda sojoji ba shiga layi suke ba, kuma suna musgunawa mutane. Daga nan ne 'yan unguwar suka yi zanga-zanga na ƙin amincewa da wannan hali da sojoji ke nunawa. A wannan yanayi ne wata rana sai ga Thomas Sankara ya zo da kansa a wannan rijiya, inda ya yi jawabi don kwantar da hankula da neman sulhu. Ya ce, ni ɗanku ne, kuma sojoji da ke zuwa ɗaukar ruwa a nan, ‘ya'yanku ne, ba na zaton cewa za ku hana su shan ruwa a wannan rijiya, amma rashin ɗa'a ne idan suka ce za su hana ku shan ruwa, saboda kun riga su a nan, sannan rijiyar mallakinku ce. Daga wannan rana, Sankara ya maido da doka da oda. Duk sojan da ya zo ɗaukar ruwa ba zai yi layi kamar kowa ba, ko da kuwa motar tankar ɗaukar ruwa ce za a cika. Mutumin gaskiya ne da ke son zama kusa da al'ummar wannan gari na Pau. Sam baya nuna wasu halaye na tsanantawa. Burinsa shine yi wa al'umma aiki. A Fikira Gonimbu wani shaidu ne. Ya kula sosai da matasa. Hujja ta ita ce, lokacin da za a gina gidan samari da 'yan mata na wannan garin, a kullum sai Sankara ya turo sojoji 12 don taimakawa matasa aikin ginin. Hakanan duk lokacin da wani abin farin ciki ko akasin haka ya faru cikin garin na Pau, Sankara da mutanensa tare da su ake yin komai. Idan rasuwa ce aka yi, sojoji na naɗe hannuwan rigunansu tare da mutanen gari don gina kabarin da za a binne mamaci. Wannan lamari ne da ya maido da yarda a tsakanin sojoji da al'umma. Thomas Sankara a yanzu ya zama tamkar wani basarake haifaffen garin Pau da ake girmamawa, duk da cewa yanzu yana da tashi jama'ar, amma yana ci gaba da ƙara samun horo a fannin aikin soja, musamman a ƙasar Faransa da kuma Morocco a garin Rabat, a makarantar koyon dabarun yaƙi a shekara ta 1978. A can ne kuma ya haɗa ɗaki ɗaya da Blaise Compaoré. Duk da ya sha ƙaryata cewa yana da ra'ayin kwaminisanci, bisa dukkan alamu yana shawar tsarin markasanci, saboda yana yawan karanta littattafan tsarin da kuma batun juyin hali. A Faransa yana ƙulla abota da 'yan bokon Afirka masu irin wannan ra'ayi. Yana yawan halartar ɗakunan karatu da ke ɗauke da irin waɗannan littattafai a birnin Paris, musamman unguwar da ake kira Quartier Latin.
A nan ne ya haɗu da yawancin ɗalibai 'yan asalin ƙasashe musamman masu ra'ayin kwaminisanci irin su Basil Gisu da Valer Some. A shekara ta 1978 yayin da yake samun horo a ƙasar Morocco yana ziyartar ƙasar Faransa akai-akai musamman a garin Kayan don ganin masoyiyarsa Maryam Sireme. Amma kuma a ɓoye yakan halarci tarukan ɗalibai masu ra'ayin kwaminisanci. Haka zalika yana cikin wata ɓoyayyar ƙungiya ta ƙananan hafsoshin soja waɗanda ke kallon magabatansu a matsayin waɗanda ba sa tafiyar da ayyukansu a kan ƙa'ida, ƙungiyar da suka raɗawa suna ROC. Abdulsalam Kabore na cikin mambobin wannan ƙungiya, wacce tun farko ba burinta ba ne neman ɗaukar madafan iko. Muna da matsala tabbas da tsaffin hafsoshinmu. Misali, ni ina da mota amma na ajiye ta saboda matsalar kafireto da aka ƙi canza mani. Amma idan ka duba a cikin manyan hafsoshin, za ka tarar cewa an canza wa mutum mota har sau 3. Wannan ya sa muka ce bari mu haɗu don yaƙi da irin wannan ɗabi'a. Kuma sannu a hankali muka fara nazari game da matsalar karancin kayan da wasu kurata da kuma hafsoshin soji ke fuskanta. Wannan ne yasa aka fara duba yadda ake ciyar da sojoji abinci, yadda ake kula da su. Muka fara zama masu kokawa don kwato haƙƙoƙin marasa ƙarfi a cikin aikin soja. A cikin wannan yanayi ne a shekara ta 1975 aka gudanar da wani gagarumin yajin aiki. Sai mu hafsoshin soja muka yanke shawarar cewa idan har masu zanga-zanga suka fito kan tituna to ba za mu bi umarnin manyanmu ba, matukar suka ce mu harbe su. Daga nan ne fa muka fara tunanin cewa wata rana fa za mu iya karɓar mulkin, don haka ba za mu yi gaggawa ba. Dole tun yanzu mu fara kintsawa tare da horas da kanmu a fannin jagoranci. Muna ganin cewa karɓar mulki da ƙarfin bindiga baya da wata wahala, amma tafiyar da mulkin shine mai wuya. Mahukunta a birnin Wagadugu a lokacin fa sun fara sa ido akan wannan jami'in soje, wanda a kowane lokaci yake ƙara nuna kansa a fagen ƙwarewa ta fannin aiki, lura da yadda farin jininsa a garin Nafau ke ƙaruwa. Ya ku 'yan ƙasarmu ta Hot Volta, a wannan rana ta 5 ga watan Agustan 1960 daga bakin karfe 12 na dare akan kudirin kare hakkin ɗan adam na samun 'yancin kai, samar da daidaito tsakanin juna da kuma 'yan uwantaka. Ina mai farin cikin ayyana mai samun 'yancin kan ƙasar Hot Volta. Tarihi ya maimaita kansa a wannan safiya ta ranar 25 ga watan Nuwamba 1980, domin kowa shekaru 14 a baya Abubakar Sangule Lamini Zana ya kifar da gwamnatin Maurice Amigo. Shugaban kasar Haute Volta na farko a wannan karo shi ma wani hafsan ne na soja zai kifar da shi bayan yajin aiki da kuma zanga-zangar kungiyoyin kwadago a wannan kasa. Juyin mulki ya gudana ne ba tare da an zubar da jini ba. Shugaba Lamini Zana ya gabatar da kansa ga sojoji masu juyin mulkin, inda suka tsare shi a cikin gidan da ya zauna lokacin da yake rike da mukaminsa na shugaban kasa. Jagoran juyin mulkin da ke shugabancin kwamitin tayar da kuma da tattalin arzikin kasar da aka raɗawa suna CMRPN ya bayyana cewa sun kifar da gwamnatin General Lamini Zana ne saboda taɓarɓarewar siyasa da tattalin arzikin kasar. Ya kuma ɗauki niyyar yaƙi da cin hanci sannan da farfaɗo da tattalin arzikin kasar da ya durƙushe. Juyin mulkin ya samu karɓuwa ga dukkan 'yan kasar ta Haute Volta, yayin da sarakunan gargajiya suka bayyana cewa juyin mulkin wata dama ce ga kasar da ba a taɓa tsammani ba domin sake sabuwar tafiya. Saboda a lokacin an shiga wani yanayi, za a iya cewa haɗin kan al'ummar ƙasar na fuskantar ƙalubale. Juyin mulkin na zuwa ne a wani lokaci da dukkanin fannonin ƙasar ke cikin matsala. Tun ranar 1 ga watan Oktoba na 1980, malaman makarantun bokon ƙasar na cikin yajin aiki bayan da ƙungiyoyi 4 na malamai suka buƙaci a yi wannan yaji. Saboda a cewar su magabatan kasar na yin katsalandan cikin harkokin malanta tare da ɗaukar wasu matakai na rashin adalci akan aikin malanta. A ɓangaren tattalin arziki kuwa ƙasar ta Haute Volta ta dogara ne da noma. A wannan shekara ta 1980 an fuskanci mummunan fari da ya lalata albarkatun noma. A fannin siyasa kuwa ɓangaranci da siyasar mai gida da baransa sun hana ruwa gudu. Al'ummar ƙasar ta yi murna da wannan juyin mulki, inda hatta babban fadan cocin Wagadugu Zungurana ya ce juyin mulkin wata kyauta ce daga Ubangiji. Sai Zerbo ya kafa gwamnati kuma ya yi kira ga Kyaftin Thomas Sankara
inda ya masa tayin riƙe mukamin sakataren gwamnati mai kula da yaɗa labarai, mukamin da ya ƙi amincewa da shi. A tunaninsa ana son yin amfani da wannan dama ce domin rufe masa baki, lura da kasancewarsa a cikin gwamnati za ta kasance wata dama a hana shi sakat. Sakamakon matsin lambar da yake sha daga ko'ina, dole Thomas Sankara ya amince karɓi wannan mukami, kamar yadda mai masa tarjama a garin Pau ke tabbatar mana. Thomas Sankara ya tara matasa ciki har da ni, ya ce mana zan tafi, amma ba zai daɗe ba. Suna son matso da ni kusa da su, amma ni ba na so in yi wa gwamnati da ke karɓar umarni daga wasu aiki, sakamakon matsin iyaye. Abokaina da magabatana na soja, zan tafi, amma ba zan wuce watanni 6 ba, a cewarsa. Ernest Ngwangwa Ouedraogo, ɗaya daga cikin makusantan Thomas Sankara ne, kuma ga abin da yake cewa. Duk da ya mutunta umarnin da aka bashi na shiga gwamnati, amma kuma ya bayyana wa'adin da zai yi a gwamnati. A lokacin da wa'adin ya cika kuwa, sai ya bukaci a sallame shi, abinda magabatan shi na soji ba su ji daga bakinsa. Kwamandant Abdulsalam Kabore kuwa ɗaya ne daga cikin aminansa. Lokacin da aka naɗa shi mukamin sakataren yaɗa labarai na gwamnati, duk da cewa baya so, tuni muka shirya cewa a duk lokacin da ya yanke shawarar sauka daga mukamin, to wanda zai canje shi shine Blaise Compaoré, sannan kuma zuwa gaba mataimakinsa zai kasance Janar Dindere da kuka sani. Bari mu je wajen Apekura Gonimbu don jin ƙarin bayani. Ganin cewa shi ne jagorancin rundunar CNSA, ya ce mana matasan PAO kada ku damu, zan tafi, amma duk wani tsari da muka yi da ku zai ci gaba, saboda wanda zai gaje ni kan wannan rundunar abokina ne na kud da kud. Ya san komai kamar ni da shi rabi da rabi ne, wato tsagen jikina ne. Sunan shi Blaise Compaoré. Thomas Sankara ya shiga gwamnati, amma sam baya jin daɗin kasancewa a cikin wannan gwamnati, saboda baya sakewa, amma kuma duk da haka yana nuna bambanci tsakaninsa da sauran. Fidel Toye shine shugaban ofishin Sankara a lokacin. Thomas Sankara mutum ne na daban, yana aiki sosai, yana karanta dukkan takardu na aiki da wasu sharhi da ake tura masa, yana rayuwarsa a sauwaƙe, wani lokaci ma kan zo yakan yi aiki a kan keke. Mutane na yaba wannan hali nashi, sai dai wasu daga 'yan jaridunmu na ganin bai kamata ministanmu na yada labarai na zuwa aiki a kan keke ba, alhali sauran ministoci na zuwa cikin ƙananan motoci, wasu kuma cikin jib-jib. Idan kuma zai zo aiki cikin motar, za ka ga ƙaramar mota ce, wasu lokutan shi ke mu ta hanyar yi mana zolaya. Cikin raha da dariya, sai ya ce ƙwazon mutum ga aikin shi ba sai ya hau babbar mota ba, nuna abin da ya iya shine muhimmin abu. Thomas Sankara, wanda baya da ƙwarewa a fagen siyasa, zai yi amfani da wannan dama don horas da kansa. Zai yi ƙoƙari a san shi a faɗin ƙasar baki ɗaya. Daga yanzu ana ganin shi a kowane fage, tare da bayar da ra'ayinsa da yawanci ke shan bamban da na gwamnati. Duk da wannan damar da ya samu bai gamsu ba, burinsa dai shine ya yi wani abu na daban, ma'ana dai yana son barin wannan gwamnati. Cikin wannan yanayi ne ya sanar da shugaban gwamnati Saye Zarbo cewa fa shi yana son a sallame shi daga wannan aiki, amma shugaban bai amince ba. A watan Afrilu na 1982 aka gudanar da taron ministocin Afirka kan harkokin sinima, a matsayin shi na ministan yaɗa labarai na wannan ƙasa ta Haute Volta, shine jagoran wannan haɗuwa. Shugaba Saye Zarbo ya halarci bikin buɗe taron, shi kuwa Thomas Sankara da ke a takure, wata dama ce a gare shi na ya kawo ƙarshen zamansa a cikin wannan gwamnati. Fidel Toye, daraktan ofishinsa, da bayani. A lokacin ana shirye-shiryen wani babban taro ne na gwamnati, inda shi kuma Thomas Sankara na halartar tarukan sharen fagen babban taron, amma ko a lokacin shi yana ɗaukar kansa a matsayin wanda ya yi murabus. Saboda a wannan litinin na watan Afrilun 1982, lokacin bikin Park ko kuma Easter, ya fara tattara kayayyakinsa daga ofishinsa, tare da faɗa mana cewa ya samu amincewar gwamnati game da dakatar da murabus ɗin da ya gabatar. Ya ci gaba da jagoranci saboda an samu baki daga ƙasashen waje har da turawa. Saboda haka ƙasa yake wa aiki, kuma ya zama dole ya kasance a wurin. A ƙarshen taron ne
ya yi wani jawabi mai cike da ma'ana, inda ya kira ga masu shirya fina-finai da su yi aikinsu sakani da Allah, sannan da ƙwarewa ba tare da sun amince da yi musu katsalandan a cikin aikinsu ba. Sannan kuma ya buƙaci 'yan jarida da su kasance masu aiki da gaskiya komai ɗacinta. Ya ce ya kamata mai kallon fim ya dinga kallon abubuwa na gaskiya. To a ƙarshen jawabin ne ya furta kalamar da ke cewa tir ga shugabanni da ke gallazawa al'ummominsu. Ya furta waɗannan kalamai ne lokacin da ya juya ya kalli shugaba Saye Zarbo, da wannan ne ya yi murabus tare da barin gwamnati. Take aka zartar masa da hukunci saboda yin irin wannan rashin ɗa'a ga shugaba dole ne akwai abin da zai biyo baya musamman ma a cikin aikin soji. Nan ne aka zaɓi hukunci mafi tozartarwa ga wannan matashin kyaftin. Watanni 2 aka tsare shi Thomas Sankara cikin yanayi mai tsauri a barikin sojan sama na Kedugu. An tsare shi a wannan gari ne don ci gaba da sa ya masa ido tare da nisantar da shi daga babban birnin kasar wato Wagadugu. Abin da ya fi bata masa rai a wannan yanayi shine wanda ke shawarar sanya kakin soje a matsayinsa na hafsa. A nan fa an ɗauki matakin tuɓe shi daga mukamin kyaftin, daga nan kuma hulɗa ta yanke tsakanin shi da gwamnatin Saye Zarbo. Depuis le 25 novembre 1980, Tun ranar 25 ga watan Nuwamban 1980 ne gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin majalisar soji ta CMRPN ta girkuwa ƙasar Hot Volta. Zuwan wannan gwamnati ya sa farin ciki na ɗan gajeren lokaci a zukatan al'ummar ƙasar bayan faɗuwar gwamnati da aka tsana a ƙasar. A yanzu kuwa al'umma ta fara nisanta kanta da wannan gwamnati da ke ƙarƙashin jagorancin Kanar Saye Zarbo. Kwamitin ƙasa da gwamnatinsa sun fuskanci fushin al'ummar kasar Hot Volta ne saboda siyasar da ake kallo a matsayin mara kyau, kuma gwamnati ta maciya amanar ƙasa saboda cin hanci, barnata dukiyar ƙasa, azurta wanda ake so, abin da ya ƙara ta gayyara tattalin arzikin ƙasar, wurin danne hakkokin ma'aikata da na ɗalibai ta hanyar rufe wasu a gidajen kaso, abin da ke a matsayin hana su wani 'yanci mallakin su. Wannan juyin mulki na biyu a cikin shekaru 3 ya kawo ƙarshen wahalar Thomas Sankara. Kwamitin mulkin soja na CSP da ya yi juyin mulkin ya maye gurbin na CMRPN. Kamar yadda wasu ke tunani dai, Thomas Sankara bai halarci juyin mulkin ba. Fidel Toye tsohon shugaban ofishinsa ne kuma ya tabbatar da hakan. Shi da kansa ya faɗa mini cewa ba shi ne ya kisa wannan juyin mulki ba, amma bayan an yi juyin mulkin wasu ƙanana da manyan hafsoshin soji sun tarar da shi tare da roƙonsa da ya shiga sabuwar gwamnati da za a kafa. Lallai su ne suka yi juyin mulkin wancan na baya saboda rashin kyautatawa al'umma, kuma domin kauce ma sake fadawa wancan tarko ne suka bukaci samun goyon bayansa. Ta haka ne sojoji da suka yi juyin mulki karkashin kwamitin CSP suka zaɓi Prime Minister. Shi kuwa Jean-Marc Palm shine tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso bayan mulkin Sankara. Kwamitin mulkin soji na CSP da ya juyin mulki na da bambanci da sauran, saboda babu wani hafsan soja da ke kirarin cewa shi ne ya kitsa juyin mulkin, wanda ma ake ganin cewa shi ne ya tsara juyin mulkin, cewa da babban hafsan sojan ƙasar bai bayyana shawarar zama shugaban ƙasa ba. Wannan ya sa muka shirya taron dukkanin sojoji. To sai dai abin mamaki, Sankara baya cikin 'yan takara. Sai suka tura Jean-Baptiste Ouedraogo, wanda a tare suke tattaunawa saboda shi likitan soja ne. A lokacin an ɗan samu saɓani tsakanin shi da Janar Kemoko Garenko. Daga nan ne Jean-Baptiste Ouedraogo ya zama shugaban ƙasa, saboda babu yadda za a yi. Duk da cewa baya da hannu a wannan juyin mulki, an naɗa Thomas Sankara a mukamin Prime Minister a wannan karo su ne shiga-shigan gwamnatin. Wannan shi ne farkon harkokinsa gadan-gadan cikin sha'anin mulki, kamar yadda za mu je a cikin shirinmu na gaba. Saboda haka sai a tarbe mu mako na gaba. A huta lafiya. Écoute cette chanson que je te dédie. Toi qui m'as mis dans ce monde, oh ma chère maman, toi qui m'as fait homme, je ne t'oublie pas, toi qui as souffert pour moi pendant mon enfance. Écoute cette chanson et tu comprendras.
un grand amour pour toi. Pendant un bon nombre d'années, tu avais sur moi et tu m'as enveloppé de ta tendresse. Pour toi, j'étais plus précieux que tout le reste du monde. Et tu as su m'entourer de ton affection. Tout cela, maman, je n'ai pas oublié. Je t'envoie aujourd'hui un mot de reconnaissance.